kana ji ta sha maka nono ta sha. Wani fa namijin baki san ma matsalar shi ba ko wani namijin baki san matsalar namiji ba sai kin zo gidan a waje za a sha mai nono, a sha mai baki, a sha mai kunni, a sha mai bura, a sha mai gwalaƙi, a tsalla shi mai takashi duk zai yadda. Wai amma in matan gida ne duk wani abin iskanci ne. Ka yi imagine dan Allah kan yi imagine wannan abin. Za ka yi maki wannan kalman a bakin namijin gida wai abin amma a waje a yi shi amma a cikin gida iskanci ne. In mace ta zo ta mu namiji ka ai yarinya na iska ce na aure. Yarinya ta sha maka bura, ta sha maka gindi, ta sha maka nono, ta sha maka kunni. Kai gwalaƙen mai ta ɗauke su da maita. Wai maita ne ma abu. Wannan ai alaji. Abin da baka gode wa Allah ma Allah baka mace wayayya. Wayayya na ta iya maka hakan sai a ce ai ƴaƴan boko ce. Ba za ta maka haka ba ai. Wannan tana neman ƴan bukon ta mai haka. Kai Allah ya baka baka godiya. Saboda me? Saboda jahilci. Da wannan jahilci ne. Amma kai in aka zo bangaren aka ce to oke to wata sha maka ka sha maka ka ce ba ka so. Sai ta ce ita ka sha mata nono. Yanda wannan namiji bai iya shan nono sai ka fa miki haƙori. Sai kin nana mai duka bisin kin nana mai saboda bai iya shan nonon ba ma. Ka sha mata nono da halcanka ba da wani guri ba. Kana shan mata nan numfashinka yana cikin kunnanta. Baby na, maman suwanci, abin ƙaunata, zuciyata, tunanina da ita kaɗai. Ka bata wannan lokacin. Ka bata shi. Ni ko da Allah yin namiji ko? Da Allah yin namiji ko? Gaskiya da mata sun rula. Wallahi da duk wacce ta take na aure ta saba. Amma gabaki ɗaya maza sai ai ku mutum ya hagu ku yi dama saboda da Allah ku da a haɗa hanya ɗaya. Haba. A zo a yi ta yi amma namiji ba canji ya shigo gida ya haɗa rai. Ko in ya zo miki sai dai inda ya san ko ya tabbas na gidan dole ya ci sai dai ko ya ɗan juya miki ba in ya ga mu jijjiga abin shi ta motsa ya ce miki. Buɗe. Wani irin buɗe kofa ce? Ko gidanka ne ka shigo ce in buɗe. Wallahi an san mazan haka suke. Kuka ce mi juyo. A'a. Tuna kalma wai juyo. Juyo ta kalle ta maka mi. A'a kafin ka mata hakan ka tura ɗan aikenka hannunka. Ka ɗan shafa ta ɗan ji alamun yawwa oke kana bukata ne. Sai ta juyo da kanta in ta ji ka lintse ta. Kana mata yin duk mata da kanta ta miƙo da kanta ta juya. Da kanta ta juya amma baka mamaci haka ba. Sai dai kai ka jijjiga kai abinka ya tashi. Hadiza juyo. A'a. Hajiya juyo. Kawai wannan irin kalma ce. Ba za ka tura ɗan aiken nan ba hannunka nan. Kana tashi ranta shi akan duwawunta hannun. Kana shafa ta sa abin da kake so. Ai sa aka ce ka tura ɗan saƙo hannunka shine abin saƙonka. Ko dawa na baka rungume ta in za ka yi bacci. Sai ka rungume ta. Ka saka hannuwanta ai nunan ka ai luguguita ta sa abin da kake so.